哪家？哪家？换哪家？换哪家？Zo ka wuce ka koma gida. Ina za ka? Wuce ka koma gida. Dan ubanka. Eh, ya kira ji. To baka ga yawo za ya bane ba? Ki cewa dan uban shi. Sai dai ubanki. Ubana. Eh. Ah. Kin yi zuciya ma kenan. To bari ba inda ne ina ne yake dawo. Ina ga mutane. Ba ya ga ni. Ba ya ga ni. Ina ma shi ma maganin wala ba ba. Ai ya tafi ma kufsa Allah. Wala ka ba wa kan mura ka ji ka ka ba wannan. Ma duk da ka yi ba wannan. Sorry. Daga wannan shi ke kare sha kenan baba. Ai mu kara da bari ba sai dai mutuwa baba. Ai aure ka nan. Thank you.
Ya dan samu matsala sai dai a guri.
da ranar laifuwa na kace na ce yaron ni na gaba yaron na yanka sannan ka yi shi ya gina ka shi da shi sana'a shi yana Allah a ce yaron wannan shi ne ka sa shi yaron ya samu sheda eh insha Allah ka ga ba wannan abu to daga Allah ne amma na a yi wannan in Allah ya yi in Allah ya yi eh bai ko madalla madalla sun gode ba Hadda sako haka kuma? To, alhamdulillah. To, yanzu abin da za a yi, kana ji ko? Za a yi an ji, sai a shiga yara. Na an shi magana shi. Sannan kuma ina sa ran Allah ya hana ya dawo zuwa na biyu. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sai a basta yi wuce nan. Basta kuma. To, har tsammana ba arziki. Eh, abin neman ne. Allah sarki to. Yawa to. Na ji ni nawa ne. Eh, to. Na ji zan gani nawa. Na ji nan kula zuwa. Ne lafiya. Ya shi. Wallahi. An salama. Ya Allah. amma da shawara malam ina fatan kana nan dai a yi wannan magana saboda ina iya ka tafi in kawo maganar nan ya kama fara duk abin da na kawo na kawo mutum mai dan abin hannu ya nuna min ba haka ba yanzu dan Allah nan ba laifin asirin mu bane ba to yanzu in dai an amince malam ina tun kana nan yanzu a dida wannan magana ko nan da nake numa in dai ba da kanta sai ne muna taki sun da dai yanan dai ni zan yi wannan shi ba haka to amma dai yanzu ga kana yayi da abin da nake gidan nan sai ya kama fara to yanzu kai ya Allah shi wannan al'amari ne wanda yake yana da ikon yana da ikon alhamdulillah ko ba rayuwa ta shine ba haka ne za a yi haka amma sai yasa na so inda za ta huta tunda ai ba ni gidi na yi akwai goyayi ne zan neme ta na kawo masu ɗan hidimar takin nan malam ya hau fada wallah ka saurare ya ce sai dan trader wai amadi me yasa kake so ina faɗi kana faɗi ne wai to na shi tashi ka ba mu ta shi ba shaka ka sauka ka ba mu ta to saurara ah ina ku ga magana eh ku kai magana ina ci san banza da cin mufi ne ina faɗi kana faɗi amadi yadda muka yi zaka to shikenan ma ina da ne ma ka rena ni ko yadda muka yi zaka ji kai da kaga kudi sai haka linka kuma ita a wannan kuma an kuma in bada su shike na sai an bada ni ba dan ubanta bane sanda abun ya zo da haka eh sai an bada kudin ni ba ka bayar mana sai me amfanin waye ne wallahi sai cin hawaju wallahi sai hawaju ban gare cin daga kana nufin ka tafi ka bani ni ka eh sai araba gina ba ya ba miya da tsoron haka ba ko lokacin rayuwa muka ba ta son biwa na alƙawarin ba kana kun zama gani yaran nan fufe da hannu wannan yanzu kana ga an bashi kudin nan ba zai lalata su ba tunanin da nake kenan ni fa zargin yaran ne nake gaskiya gaskiya kudin nan in aka bashi zai lalata su kaga wani zuwan abu da yake shiga shi gidan in ban ki sani bincika ba sai shi wai shi haka Allah ya yi shi kana tafi kana ran gaji kana hata hanya su ai yanayin shi zaka duba dole sai dai hakuri dai yanayin shi zaka duba yanzu a tsinki wani abu a bashi daga cikin kudin nan abinda za a yi din da yake nan eh amma kar a bashi rabi in an bashi rabi zai lalata akwai matsala kuma yana dawowa a ci ya ce a bashi rabin kaga an samu matsala wallahi eh wallahi to
hakan za a yi na gode fa kuma da saka da alƙalai na gode Allah ya ƙara zaman shi Allah ya ƙara alƙalai Allah ya ƙara azumi to na gode na gode na gode na gode kai jama'a na amadi a ce kamar amadi a ce ba kai girma sai dai na jiki ko me zaka yi kai kwadayinka a fili yanzu mutanen nan sun kwanci halin da kake wanda Allah ya sa na ce maka bari mutane kai da matsala sai ta baka wai ba na ce a kau da wa'annan kayayyakin bane ba me yasa ya bafa Assalamu alaikum. Sannan ku dai. Ka dawo wa Allah ne fa gashi nan tije. An same shi dai. Eh bismillah. Gashi nan tije. Yau sannan ku dai. Zo lafiya. Muna lafiya. Sannan ku dai. Alhamdulillah. Yau sannan ku dai. Sannan dai. Bade aka muku da ba. Bade ka. Ko mai azumi ba su cewa to. Ina kamun maki aka yi shi kuma aka mai lafi. Manya. Sannan ku dai ya nan kasuwar. Ana kasuwanci ai da Allah kai kasa Allah kai kai to wai me yasa kuke barin yara suna wasa sai a zubar da abubuwa a wuri kana so ka sani da kai magana biyu a'a to wallahi kai sabo amadi abinda nake so ga maka shi da kai mun ka karo mu haye wasu mutane ka zo da su sai na fata mare kace maganar malam maka to malam makaranta an musulunci har a bashi aure ne dan tire da to ko tire da ba sana'a bace mutane nawa ne suka rike iyalin su da iyayen su da ɗan uwa da abokan arziki me yasa kake yin wannan abu ne amadi a ce kai a rayuwar ka mun ba kwadayi ba ba abinda ka sani wannan wuce irin rayuwa ce sai da ke ganin su ke safa lafiya to wannan dan tire da me za a ci wasu suka ba rayuwa shine cewa shi ma ba rayuwa malam makaranta ne nace ma wa suka ci ba rayuwa su da ke kawo taki kuma Allah shi ke abinda nake so da shi Allah shi ke ka ji yayi kana wallahi kai ka kin ban da wasiya a waje da na koyi kai shi saboda irin da fada kake tana ne mata ya kuma da akwai baka ma gaskiya to kuma me a hannun su ina ruwanka shine abin da yazo ne ma idan kuke so ka sani karam magana kenan
bana san irin wannan abu. Kwata kwata bana san irin wannan. Ka tashi tashi ka ban. Inde magana kana banza ma. Ban jiba. A ce kai mutum wai ba za ka yi tunani ba kana girma kullun kana cin kasa hawa. Tiri da dai ko. Ba da alheri. An tiri da Allah ba. Amin. Ni ba na a ci. Allah ba. Amin an ci. A ce kai ba je din ba komai. Dan Allah ku sken dan Allah ku rabu dani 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 me saka ni kai da dan kai dai dan Allah ku kyale dan Allah ku kyale zuwa mutunta wa yanzu akan najaran kai dai zaka bu wallahi ran kai dai na kyale ta in dai akan najari na kyale ta ran kai dai dan Allah ku kyale dan Allah ku kyale ran kai dai sai Allah amma zan mawai ka ji da wannan ranke amma da kan na ja bane ba ranke da ja za ka sake zuwa gunta na kyale ta dan Allah ranke dai ku ha ku dan Allah dan Allah aka ni ba ka yi ki shi kawai uba a ce yanzu ban isa in hukunta abu ba ya zama cewa an tafi akai sai an sauya mu Ahmadi kana nema ka raina ni ni ban san matakin da ya kamata mai dauka akan ka yanzu a ce yaro na bashi yarinyar nan gaban ka nan muka ci su kudi da kai na iyayen yaron nan da ya turo amma kuma ka hito waje ka je ka kukuna din da ka kukuna sai ka bada labari na to me ya amfanin kai kwadayi a duniya kwadayi me zai haifar maka kwadayi ma gudun wahala ne mun san okay lahiya a ce saboda Allah eh lahiya to duk wanda zai wayan ba laifin ka ba kai wancan baya na lafiya to a ce yanzu Ahmadi da kai za a hada kai da yan daba a je a samu yaron nan a je ana nema a je a kashe shi ko to ni ba san anyi ba baka san anyi ba ba san anyi ba to shikenan idan hukuma ta shiga cikin al'amarin koma da waye wanda yake da ruwa da zaki a cikin wannan al'amarin za a hada ni da kai kenan ya koma me ne anyi an dai hada ni da shine nace koma me ne anyi dan uba kuma sun yi nasara akan ban gane ba ai halinka ne ai kowa ya gane ku daye ne kai a garin nan ni koma ba a isa a yi abu da kai alifi ba sai ka tona mutane a cikin saboda Allah kai hakuri da talaucin kamana ni ba ga halin da nake ciki ba na hakura ala kullu halin abu da nake so ga ma amma ko bayan rayuwata in ka kuskura ka dauki wani da wanda yake dani a cikin jinsa mu kaba wani mutum wai dan abun duniya Allah ya saban ya fi maka aje dai a hidima eh na ga maka tashi lafiya na ga ma wannan eh ni insha Allah lafiya za a tashi eh na tafi ko masu farauta yaran nan zan sanar da hukuma a gari to ni ba za a yi ba ka kuma a neme ni ban san an yi ba eh ban san an yi ba aka ce ya cinye ni to bari an ne ne ka din in an zo an ne ne ka din ka ba su hawa din ta lega ai ka je ka nemo ni kana da ke wala da tuhara ba ta biya lega din da ta biya din sai ta hawa juya da ko mi ne ne ta ce din a kawo kudi ka lega din da ta makin ka ba ko eh a kawo kudi ka ce ba to mi ka je lega din sai daga nan habrin sun hukuma za ta tana da ikon da za ta je ta kamo me ne ko mi sai a ce ni eh eh tuntun ni ce ba ina da sa'a a ce amurki ba ka da girma sai cikin ka yarka ce gona amma ka zo sai zubar da abokin ya kace ai wanda suka zo fa kudi ne ma yayin nan sai suka fice kwadaye ne kana nema a goga min kashin kaji to wannan al'amari dai Allah wajen wannan al'amari dai kawai wai kin an to an kai ma yara abinci makarantar kuwa a samu a dauki abincin a kai ma yara to Allah saboda lokaci